yayi min tarjiya kuna ki agaji kwancan sarƙaƙiya. So ya shiga zuciya ta yayi mini tarjiya kuna kai agaji kwancan sarƙaƙiya. So ya shiga zuciya ta tamkar takunkumi, sai mai haƙuri da kau da kai zai zama jarumi. So ya saka wasu yin hawaye cire tagumi, ya kai wasu kabari ki lura ki tariya. So ya shiga zuciya ta yayi mini tarjiya Kuna ki agaji kwancan sarƙaƙiya. Shiga zuciya ta yayi mini tarjiya kuna kai agaji kwancan soya bijinin jiki a ƙarshe ya taɓan kashi, ya sa mini nutsuwa da ƙwazo ga ta gomashi. Don ke kika ban kula da lura ki jiran fushi, ba ke zan ƙaurace wa ƙauna tun safiya. So ya shiga zuciya ta yayi mini tarjiya Kuna ki agaji kwancan sarƙaƙiya. tuni zuciya take sun kada tausayi na ga masu furen ciki da wusayi duka mai saka yaudara a ƙauna saka yaulayi kwance ɗamarar sukar mu jure musu juriya. So ya shiga zuciya ta yayi mini tarjiya Kuna kai agaji kwancan sarƙaƙiya. in nayi miki laifuka a ƙauna ki sanar da ni, share duka ni na zam kiranki mini martani, ke zan